sun kasance taurarin da ba a iya yin babban fim ba tare da su ba, amma kwatsam suka ɓace daga allo. Me ya faru kuma me yasa? Shin sun daina harkan fim ne? Ko kuwa akwai wani sirrin da mutane ba su sani ba? A yau za mu tona asirin fitattun jaruman Kannywood biyar da ba sa yawan fitowa a fina-finai kamar na da. Kada ku je ko ina, ku zauna domin sauraron ɗaya bayan ɗaya da abin da ya faru da kowanne daga cikin manyan jarumin Kannywood da suka yi suna sosai amma yanzu sun ja da baya daga harkar fim. Jamila Umar Nagudu ta taso a jihar Kano, inda tun tana karama take da sha'awar nishaɗi da wasan kwaikwayo. Lokacin da ta shiga masana'antar Kannywood, bata da suna, amma ta nuna kokari, biyayya ga aiki da kuma jajircewa. A wancan lokacin shiga harkar fim ba abu bane mai sauki. Sabbin jarumai suna fuskantar gasa mai tsanani kafin su samu damar fitowa a manyan fina-finai. Da lokaci ya wuce, Jamila ta fara fitowa a fina-finai daban-daban, kuma bai ɗauki lokaci ba ta zama ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a Kannywood. Masoya sun yaba da yadda take taka rawa cikin nutsuwa da ƙwarewa. Wannan ya sa masu shirya fina-finai suka ci gaba da bata manyan guraben wasanni. Sunanta ya zama a sananne a faɗin arewacin Najeriya har ta samu dimbin masoya. Kamar sauran fitattun jarumai, Jamila ta fuskanci suka, matsin lamba da kuma gasa a masana'antar fim. Duk da haka, babu sahihan rahoton da ke nuna cewa waɗannan kalubalen ne suka sa ta daina harkar fim. A cikin shekarun nan, Jamila ta rage yawan fitowa a wasu fina-finai, sai dai babu wata sanarwa da aka tabbatar daga gare ta cewa ta yi ritaya ko ta daina harkar fim gabaki ɗaya. Ba ji wata sanarwa daga gare ta ba. Masu bibiyar Kannywood sun lura cewa tana zaɓar ayyukan da take cikin nutsuwa, sannan tana mai da hankali kan wasu harkoki na rayuwa da kasuwanci. Saboda haka, ba daidai ba ne a daina fim gaba ɗaya ba tare da hujja ba. Jamila Umar Nagudu ta taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban Kannywood. Ta kasance cikin jaruman da suka taimaka wajen sa fina-finan Hausa suka samu karɓuwa a wurare da dama. Har yanzu ana girmama sunanta, kuma masoya da dama suna fatan ci gaba da ganinta a sabbin fina-finai. Rayuwar Jamila Umar Nagudu tana nuna cewa nasara tana buƙatar haƙuri, aiki tukuru da jajircewa. Ko da yake bata cika fitowa a fina-finai kamar na da ba, har yanzu tana daga cikin fitattun taurarin Kannywood sosai. Aisha Aliyu Samiya na daga cikin fitattun jaruman Kannywood da suka yi suna saboda ƙwarewarsu, kyakkyawar mu'amala da kuma yadda take iya shiga kowace irin rawa. Ta samu karɓuwa sosai daga masoya saboda fina-finanta da suka shahara a faɗin arewacin Najeriya. A tsawon shekaru ta yi aiki tare da manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja, Umar M. Sharif da sauran masu taurari. Ba a samu nasarar Aisha cikin dare ɗaya ba. Ta yi shekaru tana aiki tukuru kafin ta zama sanannen jaruma. Ayyukanta sun sa ta samu lambobin yabo da kuma girmamawa daga masoya. An santa da taka rawar da ke koyar da darussa game da rayuwa, soyayya da zamantakewa. A cikin shekarun nan, mutane sun lura cewa Aisha ba ta yawan fitowa a sababbin fina-finai kamar yadda ta saba a da. Wannan ne ya haifar da jita-jita cewa ta daina harkar fim, amma har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga gare ta ko wata majiya mai inganci da ta tabbatar da cewa ta yi ritaya daga Kannywood. A masana'antar fim, akwai dalilai da dama kan sa jarumi ya rage yawan fitowa ba tare da ya daina aiki gabaki ɗaya ba. Wasu daga cikin dalilan sun haɗa da zaɓen irin fina-finan da zai fito a ciki, mayar da hankali kan kasuwanci ko wasu ayyuka, kulawa da iyali da rayuwar kai, sauye-sauye da ke faruwa a masana'antar fim. Waɗannan abubuwan suna faruwa ga jarumai da dama, ba a iya Aisha Samiya kaɗai ba. Duk da rage fitowar ta, Aisha Aliyu Samiya na ci gaba da kasancewa cikin fitattun sunayen Kannywood. A duk lokacin da aka wallafa sabbin fina-finanta ko hotunanta, masoya kan nuna ƙauna da fatan sake ganinta a manyan shirye-shirye. Hakan ya nuna irin tasirin da ta yi a masana'antar. Nafisat Abdullahi ta shiga harkar fim tun tana matashiya, kuma ta fice bayan fitowarta fim ɗin Sai Wata Rana. Hazaƙarta, ƙwarewarta da kuma iya shigo kowane irin hali suka sa cikin ƙanƙanin lokaci ta zama ɗaya daga cikin manyan jaruman mata a Kannywood. Ta yi aiki tare da Ali Nuhu, Adam Zango, Sani Danja da sauran manyan taurari. A
Akwai lokacin da kusan babu wani babban fim na Hausa da ba a ga Nafisat Abdullahi a ciki ba. Masoya sun ƙaunace ta saboda yadda take taka rawa cikin ƙwarewa. Sunanta ya zama abin alfahari a Kannywood. Da lokaci ya wuce mutane suka lura cewa ba ta cika fitowa sababbin fina-finai kamar da ba. Hakan ya sa aka fara yada jita cewa ta daina harkar fim. Amma shi wannan gaskiya ne? Bisa bayanan nan da aka tabbatar, Nafisa Abdullahi ba ta sanar da cewa ta yi ritaya daga harkar fim ba. A shekara ta 2022, ta sanar da ficewarta daga shirin Labarina, inda ta bayyana cewa hakan ya faru ne saboda tana da yawan ayyukanta na kasuwanci da sauran harkokinta, wanda bai zai ba ta damar ci gaba da yin aiki a cikin yadda ya kamata ba. Ta kuma bayyana cewa ta bar shirin cikin mutunci kuma ba tare da wata matsala tsakaninta da masu shirya shirin ba. Bayan harkar fim, Nafisa ta shiga kasuwanci da sauran ayyukan da suka shafi nishaɗi. Wannan ya sa lokacin ta ya rabu tsakanin fina-finai da sauran ayyukanta. Saboda haka rage fitowarta baya nufin ta daina fim gabaki ɗaya. Sani Danja ya fara shahara ne a matsayin mawaƙi kafin daga bisani ya shiga harkar fim. Bai daɗe ba ya zama ɗaya daga cikin manyan jarumai masu shirya fina-finai da mawaƙa da suka fi tasiri a Kannywood. Ya fito a ɗaruruwan fina-finai tare da manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Adam Zango, Yakubu Muhammad da Mansura Isa. Sani Danja ya shahara saboda iya rawa, waka da kuma salon taka rawa. Baya ga kasancewa jarumi, ya kuma zama furodusa, darakta da mawaƙi, wanda ya sa ya kasance cikin fitattun mutane a masana'antar nishaɗi ta Kannywood. A cikin shekarun da mutane sun lura cewa ba cika ganin sa fina-finan Hausa kamar da ba. Wannan ya sa wasu suka fara cewa ya daina harkar fim. Amma gaskiyar magana ita ce babu wata sanarwa daga Sani Danja cewa ya yi ritaya daga harkar fim. A hirarraki da ya yi, Sani Danja ya bayyana cewa baya ga fim, yana gudanar da kasuwanci, yana shirya fina-finai, yana waka, sannan yana fitowa wasu fina-finan Turanci irin su Nollywood. Har ma ya taɓa cewa wani lokaci yawan aikinsa ya fi karkata zuwa fina-finan Turanci fiye da na Hausa. Wannan yana nunin cewa bai daina fim ba, sai dai ya faɗaɗa ayyukansa ne. Sani Danja ya kuma yi magana kan matsaloli da Kano ke fuskanta kamar fashin fina-finai, sauya yadda mutane ke kallon fina-finai ta hanyar kafafen sada zumunta, wasu kalubale da suka shafi masana'antar nishaɗi. Ya bayyana cewa waɗannan abubuwa sun shafi harkar fim gaba ɗaya. Tunda bai sanar da yin ritaya ba, har yanzu yana ci gaba da shiga wasu ayyukan fim da nishaɗi idan lokacin aikin suka dace. Sani Danja yana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan taurarin Kannywood. Abin da ya canza shine irin ayyukan da yake da kuma yadda yake raba lokacinsa tsakanin fim, waka, kasuwanci da sauran ayyuka. Sai mutum na gaba, Zainab Abdullahi, wanda aka fi sani da Zainab Indomie. Akwai lokacin da ta kasance cikin jaruman da aka fi nema a Kannywood, sai dai daga baya ba a kare ganin ta fina-finai kamar da ba. Wannan ya sa mutane suka fara tambaya me yasa Zainab Indomie ta daina fitowa shiri ne? Shin ta bar Kannywood ne? Zainab Indomie ta shiga Kannywood tun tana matashiya, kuma cikin ɗan lokaci ta zama ɗaya daga cikin fitattun jarumai. Ta yi fice a fina-finai da dama tare da manyan jarumai irin su Ali Nuhu da Adam Zango. Hazaƙarta da ƙwarewarta suka sa ta samu dimbin masoya. Bayan wasu shekaru ana ganin ta a manyan fina-finai, sai kwasam ta daina fitowa a Hallo na kusan shekaru 5. Bayan wasu shekaru ana ganin ta a manya-manyan fina-finai, sai kwasam kawai ta daina fitowa a Allo na kusan shekara 5. Wannan lokacin ne aka fara yaɗa jita-jita irin kafafen sada zumunta. Wasu har sun yi zaton ta bar Kannywood gabaki ɗaya ne. A wata hira da ta yi, Zainab Indomie ta bayyana cewa ba ta taɓa barin Kannywood ba. Ta ce kasancewarta ba ta fitowa Allo ba baya nufin ta daina harkar fim gabaki ɗaya. Ta bayyana cewa tana ci gaba da hulɗa da masana'antar da abokan aikinta, kuma daga baya ta dawo tana ci gaba da fitowa fina-finai. Har ma ta ce dawarta ya faranta wa masoya rai sosai. Zainab ta bayyana wani dalili guda ɗaya da ya sa ta yi dogon hutu ba. Maimakon haka ta fi mayar da hankali wajen sana'arta, kuma ta jaddada cewa ba ta taɓa yin ritaya daga harkar fim ba, saboda haka bai dace a ce ta daina yin fim gabaki ɗaya. Bayan hutun da ta yi, Zainab ta sake bayyana cewa za ta ci gaba da yin fina-finai. Masoya da dama sun yi maraba da dawarta, suna nuna farin cikinsu da sake ganin ta a Allo. Zainab Indomie na ɗaya daga cikin jaruman da suka bayar da gudunmawa sosai ga ci gaban Kannywood. Ko da yake ta yi wani lokacin da ba ta fitowa Allo, babu hujjar cewa ta daina harkar fim gaba ɗaya. Ita kanta ta tabbatar da cewa
bata bar masana'antar ba kuma daga baya ta dawo ta ci gaba da aikinta. Masu sauraro muna neman alfarmanku guda ɗaya idan kun ji daɗi wannan fim ɗin da yadda muka tsara muku labari da dalilin da ya sa wayannan jaruman suka daina fitowa shiri, ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman karrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.